na fara so kadar baza, na fara so ashe na fara so, na fara so ashe na fara so. Da babban lamari na zo dan na yo nazari akan soyayya a yau fa na yo nazari. Ta ya zan barki gidi bi wannan lamari akan soyayya waɗansu sun fita a gari. Uwa ne da uba suke cikon alkawari akan soyayya waɗansu sun yo zawari, waɗansu sun zauce wasu an sa su mari. Ashe ne da ni da ke shi ne zahiri, mai yin soyayya ya dace ai ma uzuri. Soyayya ta tsara ko ya zamo jarumi, ina yin kuka a tambe ni babu dumi. To ya rikita ɗalibi bale ma malami, sannan ganki na shi kamar mai aljanu. Kowa yan matsoni sai in ji ya ce min sanu, so ya rikita ma kawo balle mai idanu. Kallo ne miki na shirin na rikice, lalle to da ni da ke mun dace ashe. Kauna ce take ta sa in kauce ashe, labari na zuciya fuska ce ashe. To mu zaci gaba na gaba kan da gaban mu ya razana, ko yanzu an shafa ma kafin a san mu a gan mu a nuna. To da zare ta zara nazari haka nan ne dai na gano lamarina, lamara samara dan ko yanzu na samu rabona. Da tsaki tsaka tsaka ko na ga wadansu suna mini gata, da uwa da uba addu'arsa a yanzu na gata na mini gata. Ashe bibiya ta suka yi, sun ce waƙoƙina suna ta canjin ra'ayi. Kalamai na kai kamar ruwa ne aka yi, kalaman soyayya bincika ya aka yi. Idanu su gani zuciya ta yi ra'ayi, aikata alkhairi rayuwar ina muka yi. Mawakan Nijar kodai ba ma da haɗin kai, idan na ka zai taso kawai sai ka tsanai. Ku dibi makwata fa rayuwar ya suka yi, a faɗa na zuwa shawara ce na kai. Abun ban shawa babu canjin ra'ayi, amma ku fahimta akan sakar ku yi tsaki. Gatanan ina yin nuni, labarai na yau da ke ina gara tuni. Idanu su gani halaye ko su yi nuni, garkuwa ce zuciya ko wanne fanni. Ashe soyayya na faɗa kai ashe, idanu kuka suke ashe. Zakariya ya ce kadar kayo haƙuri, soyayya ka san bata son dogon buri. Idanu na kullum suna ta yin bauri, kwana ya ki shigo su sai fa dogon nazari. Na faɗa tarko na san gidin na damu, kauna ko a cikin ta